kallon fina-finan batsa. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da yake haifarwa matasa yin istimna'i. Na biyu kuma, shiga shafukan intanet na batsa. Na uku, yin zantuttukan batsa tsakanin saurayi da budurwa. Na huɗu, kusantar zina ta hanyar kallo da shafa ko zance da dai sauransu. Wasu kuma suna aikata hakan ne domin gudun afkawa zina, ba su san cewa shi ɗin ma zinar ba ne. Idan kun ƙi bari domin Allah, to ku dubi irin illolin da yake haifar muku a jikinku mana. Su ne kamar haka: na farko, mutuwar idanu; na biyu, mutuwar al'aura; na uku, ciwon baya; na huɗu, bugawar ƙirji; na biyar, rikicewar tunani; na shida, yawan mantuwa; na bakwai, ƙarancin 'ya'yan maniyyi; na takwas, saurin inzali; na tara, shafar aljanu. Na san duk wanda yake aikata yin istimna'i tsakanin mace ko dai namiji, da wuya waɗannan abubuwa da na lissafo a ce baya yin su. Waɗannan 'yan kaɗan ne daga cikin matsalolin da istimna'i yake haifarwa, kuma duk wanda bai tuba ya daina ba, idan ya mutu a haka zai je ya tarar da hisabi. Don girman Allah, matasa ku kiyayi yin zina. Matasa ku kiyayi zina da duk dangoginta. Ku ƙaurace wa duk wani abin da zai dinga motsa muku da sha'awa. Idan da hali, ku je ku yi aure, idan kuma babu hali, to ku yawaita yin azumi. Allah ya sauƙe. Don Allah, 'yan uwa maza da mata, don ku taya mu isar da wannan saƙon ta hanyar sharing zuwa Facebook, Twitter, BBM, WhatsApp da dai sauran social media. Insha Allahu wasu da yawa za su amfana. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ce, wallahi, idan Allah ya shiryar da mutum guda ta dalilinka, ya fi alkhairi gare ka fiye da a baka jajayen raƙuma. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ce, ya manzon rahama, zan tambaye ka rayuwar duniya da ta lahira. Na farko, ya manzon Allah, ina son in zama mafi sani a cikin mutane. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ba shi amsa da cewa, ka ji tsoron Allah ka bi dokokinsa. Sannan kuma ya ƙara tambaya a kan cewa, ina son in zama mafi arziki a cikin mutane. Sai manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ba shi amsa da cewa, ka zama mai wadatar zuci. Ta uku, ya ƙara tambayarsa cewa, ina son na zama wanda ya fi kowa a cikin mutane. Sai manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ce, ka zama mai amfanarwa. Na huɗu kuma ya ƙara tambayarsa da cewa, menene zai kare ni daga wuta? Sai manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ce, ka zama mai yawan yin azumi. Na biyar ya ƙara tambayarsa da cewa, ina so na zama mafi adalci a cikin mutane. Sai manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ba shi amsa da cewa, ka soma ɗan uwanka abin da ka soma kanka. Na shida ya ƙara tambaya da cewa, ina so in zama mafi amfanin mutane a wajen Allah. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ce, ka yawaita tuna Allah. Na bakwai ya ƙara cewa, ina son imanina ya zama ingantacce. Sai manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ce, ka gyara halayenka. Na takwas kuma ya ƙara tambayarsa da cewa, menene yake huce fushin Allah subhanahu wa ta'ala? Sai ya ba shi amsa da cewa, ba da zakka a ɓoye da kyautata ma 'yan uwa. Na tara kuma ya ƙara tambaya da cewa, wani zunubi ne ya fi muni a wajen Allah? Sai manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ce, mummunar hali shine rowa. Na goma kuma ya ce, ina so na zama mafi biyayya ga Allah. Sai manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya ba shi amsa da cewa, ka bi umarnin Allah, za ka zama mafi rinjaye a wurin Allah. Ya Allah, ka sa mu gama da duniya lafiya. Ina roƙon mai kallon wannan bidiyon, don girman Allah, don son annabi, ka yi ƙoƙari ka tura wani group ɗin domin tunasarwa. Allah ya sa mu dace, amin.